abubuwa biyar da ke hana ma ci gaba a cikin rayuwarka ta yau da kullum. Ya kamata ka iya sanin abubuwan nan da suke hana ka ci gaba a cikin rayuwarka ko domin ci gaban rayuwarka. Duk wani mai son ci gaban rayuwa ya kamata ya saurari wannan bidiyon tun daga farkon shi har ƙarshe. Bayan kallon wannan bidiyon tabbas za ka san wasu abubuwa wanda baka san su ba, ko kuma ko da ka san su baka dauke su a matsayin wani abu, alhalin kuma su ne suke sa ka ci baya a kowane lokaci, ba sa barin ka ci gaba. Kafin mu ci gaba cikin wannan bidiyon, idan yanzu ne farkon shigo ka wannan YouTube channel namu, dan Allah ka danna mana subscribe sannan kuma ka danna like. Za ka iya sharing domin wasu masu gani su amfana. To da abubuwan da muke tsaya gaskiya suna da matukar muhimmanci sosai, kamar irin kasuwanci, yadda za ka zurfafa tunani sannan ka iya samun wasu amsoshin tambayoyi da karan kanka. Kai har da labarai muna kawo a cikin wannan YouTube channel namu. Kai duka in ne farkon zan ka danna subscribe sannan kuma ka danna like a kasan wannan bidiyon. Kai da kanka kai tunani ya kamata ce ka kai wani mataki a rayuwa wanda kai da kanka zaka dauko kanka da kanka fansa, sannan na kusa da kai kuma su yi alfahari da kai a matsayin sun sanin ka ko kuma sanin wani ba kanka. Idan har baka ci gaba to ba wanda ya so a ce ya nuna cewa ma ya san ka da sauransu. Mutane ana alfahari ne mutane wanda suke ci gaba ne a cikin rayuwa. Domin zama wanda za a alfahari da shi to tabbas ya kamata ce ka taka wani mataki a rayuwarka wanda matakin nasara ne. A yanzu ba ruwansu da kai ne domin kai ba kowa bane, amma a lokacin da ka zama wani shine za su zama cewa su ne naka. A cikin wannan bidiyon ka fahimci wasu abubuwa biyar wanda idan har kana yin su tabbas za ka kasance a baya ne a cikin rayuwarka, ba za ka ci gaba matukar kana yin wannan halaye guda biyar. Bayan sanin wannan halaye guda biyar ya kamata ce daga yau ka daina yin su wasu abubuwa da ka san kana yi. Tabbas in dai akwai ɗaya daga cikin wannan ababen guda biyar to tabbas rayuwarka za ka kasance a baya ne, kullum za ka kasance kai kana ci baya. Abu na farko da ya kamata ce ka daina yi shine ka daina yi wa wanda ya fi ka bakin ciki, ma'ana hasada. Ka daina yi mishi hasada, ka koya daga gare shi ta hanyar zuwa wajen shi domin samun shawarwari akan ta yadda ya iya yin nasara. Ta wannan hanyar ce kawai za ka iya kai ma ka bi, sannan kuma kai ma ka iya yin nasara. Amma ka daina yawan yi ma mutane bakin ciki, kana yi wa wannan bakin ciki baka san wace hanya ya biya nasara ba. Mataƙila idan ya gaya maka wannan hanya kai ma za ka iya bi kuma ka yi nasara ba tare da ka sani ba. Abu na biyu kuma shine wani abubuwa kake yi kake tsara wa rayuwarka domin ci gaban rayuwarka. Shin ka tsara wani abubuwa ne a rayuwarka? Kusan amsa za ta iya kasancewa ko kana so ka zama wani mai kuɗi, kana so ka zama wani, ita za ka iya zama wani. Baka bin hanyoyin da shi ya biya iya nasara, ko da ce kuwa zai cewa ba za ka iya gasar wani wuta, amma kuma ka gwada irin abubuwan da wani ya gwada ya yi nasara. Domin ba ka koyi marasa nasara, ana koyi masu nasara ne. Abu na uku shine daina son burge mutane, saboda ba kai suka burge mutane ba. Lokacin da kake kokari wajen yin burge mutane to a lokacin su kuma za su ga cewa gaba ɗaya ma da abubuwan da kake gaba ɗaya su dauke shi cewa ba wani abu ne ba. Kullum tunanin ka ba zai wuce ba ta za ka yi tunani yadda za ka burge mutane, ta ne za ka burge wani, ta za ka burge wani. To tabbas ba za ka taɓa burge mutane ba. Idan kuma aka ce za ka taɓa burge su ba za ka ɗaga kula da rayuwarka ba, har ka yin abin da ya dace wa rayuwarka. Abu na hudu kuma babban abin da yake ana ka ci gaba shine yin tunani akan abin da ya riga ya wuce. Ba wata yi ba a tattare da yin tunani akan abin da ya wuce, sai dai nadama daga baya. Amma ka rika yin tunani kullum ta wace hanya za ka kullo ma wannan matsalar taka, shine kawai hanyar da za ka yi domin ka iya gane meye matsalar ka, sannan kuma menene za ka yi domin ka ci gaba akan aikin ka. Idan ma ka kasance mai son tunani akan abin da ya wuce to kai tunani akan yadda za ka magance wannan matsalar taka. Iya wannan shine kawai abin da zai iya sa ka ci riba akan wannan tunanin da kai tunani akan menene ya faru da kai, sannan kuma menene ya kawo ma matsalar, sannan kuma ka iya gano meye maganin wannan matsalar taka. Idan har ka iya yin haka to tabbas za ka iya yin nasara. Abu na biyar kuma shine ka daina ɗora wasu laifi akan abin da kai ka yi shi. Misali kayo wani kuskure, aikin ka bai ci gaba ba, sai saboda wani ya zama sanadin wannan abin sai ka zo ka cewa laifin shi ne ba laifin ka ba. Idan ka kasance mai irin wani tunanin za ka rika jira ne kawai domin ya zo a taimaka a gyara wannan matsalar taka. To in kai kasance cikin wannan tunanin gaskiya to ba za ka iya yin nasara ba. Idan ma kai ka gawo cikin wannan abin naka to daga wannan lokacin ne za ka yi tunani ta za ka iya cire shi cikin wannan tsarin naka, saboda kai ka sako shi wannan tsarin da a ce baka sa shi a wannan tsarin ba da kai kana ganin zai iya sanadiyar wannan abin ya faru kuwa. Dan har yanzu ne farkon shigo ka wannan YouTube channel din to za ka taimaka ka danna mana like sannan kuma ka yi sharing domin wasu masu gani su amfana. Ka sani idan har kai baka da bukata akwai wanda suke da bukata domin saurara, kai kokari wajen sharing.